ka danna subscribing sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa domin takan ne za ka dinda samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Tofa yanzu wato yunkurin juyin mulki a ƙasar ta Mali, wanda yanzu haka wasu sojoji a cikin wato sojojin ƙasar suka yi yunkurin wato juyin mulkin wato ƙasar. Sai dai a wannan lokaci wato juyin mulkin ba a samu nasara ba, domin wato an cafke su gaba ɗayansu a yanzu haka. Wanda da a cikin rahoton namu za ku ji ta yadda aka samu nasarar kama waɗannan jami'ai wanda suka yi yunkurin juyin mulki a ƙasar ta Mali, kuma a cikin rahoton namu za ku ji yadda wato za a samar da wutar lantarki ta wato ƙungiyar AES a waɗannan ƙasashe na Nijar da Burkina Faso da ƙasar Mali, wutar dimin da'iman a ƙasashen. Ga rahoton da muke tafa da shi. Abu ne wanda zai doki a kaɗan shekara 10 da a gina center nuclear ya ba kasashen wutar lantarki. Amma abu wanda yanzu daga Niger kuma tana yin tare da kasashen IS wanda muke so mu ne da kanmu muke so me abu mu. Amma yanzu abun da IS suke yi wannan kuma da jagorancin kasar mu ta Niger, kokarin mu samu isassun wutar lantarki ba tare da mun jira ba shekara 10 zuwa shekara 15 kenan wanda za mu yi atomic. Muna da wata solution daban. Wannan solution idan mun koma baya watanni da suka wuce za ku tuna da cewa daga minister namu na energy sun hiddo proje aiki da za a yi don a samu wutar lantarki da gawayi ma'adani ne wanda muke tono shi a cikin Niger. Proje na Santar Charbonnier wurin hiddo wutar lantarki da Charbon kenan a Tawa a Salkamada. To don tabbatar gaskiya abun, Niger ta aikata waga tare da jagorancin mu ta energy suka tai Burkina Faso suka zamna da shugaban kasa, suka zamna da ministrorin energy, haka suka sabka Mali suka yi zamna da shugaban kasa General Assimi Goita, kuma daga baya suka zamna da ministan na energy na Mali. Wannan abin yake tabbatar mana da cewa proje na sarka madamkin nan na samun wutar lantarki daga gawayi namu na Niger tabbaci ne, abu ne wanda Niger ta kama shi da gaske tana tafiya. Tunda ba zai taba yiwa ba fa wai kasar mu ta tada tawaga ma har da jagorancin minister kuma ta yi da al'amarin shugaban kasa su ta yi Burkina su ta yi Mali da suka yi musu proje na yaudara. Samun solution ga matsaltsalu da muke da na Niger ga suna ana yi, amma dole mu yarda da cewa fa wayannan matsalan na lantarki ko kuma na internet ko kuma na ruwa ko kuma na tsaro ko kuma na ginin kasa musamman ma na shari'a ba matsaloli bane wanda za a kare da su a cikin shekara 1 ko 2 ko 3. Sabon tsari ne ake gina ƙasa ne ake. Anan dai mun gani wannan projen na Salkamadan, muna fatan idan yayi kuma an tado shi. Suka ce daga bakin ita kanta minister tamu ta energy suka ce proje ne wanda zai ba kasashen nan namu isassun ingantaccen wuta, kuma ba zai tsaya kawai a IS ba. Burkina, Mali da Niger proje ne wanda suna so su yi shi a duka Sahel, kenan kuma wutar lantarki za a samu kusan 5,200 megawatt. Wanda suka samu wutar lantarki yan Nigeria ko za ku ƙara yi mana bayani na cewa yanzu mu samu 5,000 megawatt kuma cikin yarjejeniya ko kuma cikin kamfani wanda namu ne na ƙasa, mun sa hannu tare da kamfani ina ga na India wanda su ne za su kama ai projen. Minista ta energy ta ce duka ƙasar Niger dai a shirye take tare da partenaire wanda da su ne za a yi aikin, ko kuma partenaire technique wanda za su kawo ma'aikata a kama yi da partenaire financier wanda za su sa hannun jari a zo ai wani abun a shirye yake. Shi yasa ta tashi da umarnin shugaban kasa suka tafi Burkina suka tafi Mali. Wani abu ne da ya kamata mu jinjina ma kasan mu, da fatan canjin nan zan mu ci gaba da ganin shi a Niger, kuma aiki na gaske kamar yadda muka ga ana noma sosai, ana grand irrigation, tsaro ana yin shi sosai, ba dan wai ana yin shi a takarda ba, ana sojawa suna matukar kokarin su don kare gasa. To da fatan kuma komi da komi ma za a yi shi da gaske, ba kawai a bisa takarda ba. 'Yan ƙasa ba wani abu suke fata ba illa su gani cewa ƙasar su da gaske ta kama tana gyara, don mu ma mu warware mu hita daga talauci da yunwa da jahilci da wahalan ci baya da ƙasar mu take ciki. Mu kama musu wa'annan hukumar namu, kullum nake cewa dun bacewansu wa'annan sojawan insha Allah su ne za su hidda mu daga abin da muke ciki, kenan mu kama musu, mu yi ta kai musu kukanmu, mu dame su
duk in mu ga wurin gyara mu hito mu faɗi haƙƙinmu ne na 'yan ƙasa, mu sa hanya mai kyau wanda zan mu kawo kukanmu mu kirayi shugabanninmu da a gyara ƙasa, tunda in ta gyaru da su da mu duka ne zata ma daɗi, alfahari ne namu da mu duka. Allah ya sa mu gani farawan dora premier tier da kuma farawan aiki na wannan projen, kamar yadda muka ga wasu labaru amma ba su tabbata ba na cewa kayayyakin aikin rafineri da za a yi shi a doso su ma fara isawa. To Allah sa haka gaskiya ne, Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace. Wasu jerin hare-haren jiragen yaƙi maras. To mu dai masu sauraro na muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi daga kasashen na wato Nijar, Burkina Faso da kasar Mali. Amma mai sauraro idan ya kasance ne shigo ka channel din nan tamu ta farko da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinda samun labaranmu zafafa da dumudumin su. Sannan kada ka manta ke mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel din tamu mai albarka a koda yaushe.